sunana Muhammad Awal Kwantagora na jidda Muhammad. Hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa ajiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25 tana bin dokoki na ba taɓa miliyan kuɗi ba. In fact a tsakanin harshe da haƙori ko da ma an samu ni na haife mata saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya, don haka nan ina mata fata alheri ubangijin Allah ya lullube ta da rahamansa. To akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaiman dalili ko abin da ya sanadin mutuwar ta, kamar menene dama yake damunta ne? Tana da ulcer and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital from ulcer aka ce ta samu VP kuma suna taya da shuga ne. So that was the genesis. Asibitin ma su gaya mana gashi saboda a day before yesterday uncle ina ba da miliyan 1,900 abin da ke damuwanta an ce za a cire, to aikin da ba aiki nan Allah ya ɗauki rayuwanta, shi kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma Allah kamar tsawon wanda zan kai ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer ta dan kwana biyu amma a tsatsaye abin da ya zo ya noke ɗinta da. To amma bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya? Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shi ne ta kai ƙasa ba ta tashi ba har a ina Allah ya mata rasuwa? ta rasu a Sokoto. Na asibiti kenan? A asibiti kuma private hospital ne. To me kake tunawa da shi game da kamar jidda bayan rasuwar ta, me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayen ta? Shine zamantakewa na da'a da nake gama kai, idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan kana village ɗinku kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, mahaifinta ya faɗo mata a rai ta aje kazan ta ce wane kai me kake ci ka ce kaza, in ba kazan bane ta turo wa kuɗi kai ka ci kaza, ka kusanta kai ɗiya. Domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba. Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me jidda ita ce ta nawa a wurin ka? Ita ce ya da ta farko. Kwarai. Bayan ita tana da kanne guda nawa? Tana da su, akwai Sumayya, akwai Hafiz, akwai Maryam, sannan kuma yanzu Sa'idu na nan ma ƙasa. Yes. Shin me jidda ta taba aure ne? Ta yi aure, suka rabu da mijin shine bata sake ba. Tana da yaya ne? Tana da yaya, tana da ɗiya. Guda nawa? Sunan mamanta diyarta na mace ne, sunanta Maryam, ita ce Siyama. Ka kusantun da jikana ne, matana ne. Amin. Muna mika sakon ta'aziyya zuwa ga iyalai gaba ɗaya gare ka a matsayin na mahaifinta. A gode kwarai. Sunana Hafiz, alaƙa na da ita kuma mama na ne. Mama kamar ce yaya ne, uwanmu ɗaya amma dai matsayin uwa take a wurina. To me za ka iya bayyanawa dangane da abin da ya yi sanadiyar rasuwar jidda da kuma tsawon lokacin da ta shafe tana wannan jinya? Su sanadiyya ƙasar mutuwa na zuwa ta kowane gehe ko ba haka ba, kuma shi ciwon ajali ko ba sanadi yana zuwa. So in ajali ya zo koya ne za a mutu. So ni abin da kawai na yadda da shi kenan, ba wani specific abin da zan ce ga shi ya ajalinta, kawai dai na san ba ta da lafiya, muna asibiti kuma Allah ya abin da zai yi kanta. So shi ne magana kawai. Kai ne kake jinyarta, kamar ta kamar menene ya kwanta da ita a asibiti? To ba a ce ba gaskiya, na dai san tana da ulcer. So kaga kuma an je asibiti ba ya ulcer za a ci ba, ana ganin typhoid, malaria da sauransu. So kaga ya dama dai ciwon ajali shi bai da wani specific abin da za a ci, komai ana iya gani. Tsawon wani lokaci ta shafe tana kwanta da ita? Ta kai kusan, ina ga bai wuce kwana 3 ko 4 zai rage ya kai kusan wata guda. Za ta kai irin kwana 26 hakan ga zuwa da To me za ka iya bayyanawa game da ita bayan rasuwar ta a yanzu dangane da wasu alaƙoƙi ko kuma wani abubuwa na halaye da ɗabi'unta? Na rasa abubuwa da yawa saboda kullum tana kan gaya mani auta
Allah ya kai mu bikinka, Allah ya nuna mana aurenka. Da was a time shekaran jiya can na san ni na baro ta asibiti na baro ta, amma bayan na barta na koma gida sai na ji kamar in kira wayanta ko za ta ɗauka ta ce mini autana, amma sai na san ko na kira ba za a ɗaga ba saboda na san halin da na barta ciki. So ina cikin kewa sosai, na rasa wani part ne na rayuwana. So definitely zan ce ma duk abin da nake tsoron ya faru da ni na wani tashi hankali ya riga ya faru. So ban ma wani dan adam fata ya shiga irin yanayin da na shiga a cikin wagga shekara. So kamar kai ne ganin ta na nawa? To ya zance na hudu, ni ne kanin ta na hudu. To anan so mu Allah ya kara muku hakuri da juriyar wannan rashi. to anan so mu Sunana Hawwa Muhammad Kwantagora, kuma mai jidda diya ne mai don da mahinta da ni uwa ɗaya uba ɗaya. Hawwa dai ta yi ƙaramin jinya ne da dangane da ulsa daga je me za ki bayyana dangane da wasu daga cikin ɗabi'u da halayenta da ya rasu wata? Hawwa katanga mai gida ko ba gaskiya ba, yau kusan in mun ci a gida ita ne, amma mun sha a gida tun tana gidan mijinta ita ne, gidan mu in ya zube Hawwa ita ne. Ni dai ina da marayu gwargwado. Hawwa ta ɗauki nauyin su karatu, ima ta ɗauki nauyin mu gida, ita ne abincin mu, ita ne komi namu, ita ne laluran kowa. Ka ko ga yau katanga ya zube, sai dai fata da addu'a Allah ya yi mata, Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta, yadda ta ci da mu a duniya Allah ka ci da ita a lahira, Allah ka yahi mata zunubin ta hili da na ɓoye, wanda ta sani da wanda bata sani ba, kuma yan kanu su ma Allah ba su hankuli, saboda duk wani wanda ya nuna damuwar shi duk mun gan su jiya har bisa yau ma muna nan muna ganin su. Mun gode mun gode mun gode, Allah ba kowa hankuli. To kamar me za ki iya bayyana wa dangane da mu'amalar ki da ita ko kuma ganin ki da ita ma na karshe kamun ta kwanta? Saboda gani na ko da take jinya muna tare, kuma tana Sokoto, kuma naji sosai, ta kuma gan mun ganta, kuma mun sa mata albarka da ni da mahaifinta, mun bata da wanda ta himu a duniya babu su sam, wallahi bata da su kwata-kwata. Hawa kuma mutum ne mai mutane, kuma inda za ka je wurin zana'idanta da sauransu ai kaga alama. Hawa kowa nata ne, ita bata da kyama, bata da shi sam. Hawa kowa nata ne, Allah kuma ya yahe mata. Tana daukan nauyin marayu da dama, tana daukan waɗanda ba su da shi da dama, mun sani ta yamma sai dai a zo a yi mana godiya. To ka gani alaka mai girma, duk ni nake bi mu ubanta, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, mu kenan. Allah kai mata rahama, Allah ka sa aljanna makomanta, yadda ta bani zanin daura Allah kai mata sutura a gidan aljanna. Ta ba marayu, tana dauke da su, da marasa iyaye duk tana tare da su, ga su na kashi Allah ya mata, Allah kai mata rahama.